shekarar mu 8 muna soyayya. Kaman wasa sai na duba status ɗin wani friend ɗin shi, sai na ga aibin ɗaurin aurensa a status ɗin shi, sai na kalla, sai na kuma kalla, sai na je na yi wa abokin nashi magana. Da na mishi magana sai ce bai gaya min ba, ai gobe ne ɗaurin aure. Na ce ɗaurin aure gobe, sai ce ne sai na ce ni bai gaya min ba. Kuma a ranar da na ga status ɗin nashi mun yi waya da shi, har da yayata sun yi waya, kuma duka maganan ma akan maganan bikina da ni da shi. Inda ya faru kenan, sai da na kawai sai na yi screenshot sai na tura mishi. Da na yi screenshot na tura mishi sai ya kira ni. Da ya kira ni sai ya ce min wai ina na ga wannan abin. Sai na ce a'a, kamar ya ina na gani, me hakan yake nufi? Saboda ni abin da farko sai nake ganin shi kaman wasa, ka gane, kaman wani fim ake haska min, kaman kuma mafarki, wani irin dai abu na dinga gani a can ɗin. Sai ya ce min waye ya gaya min. Sai na ce mishi ban gane waye ya gaya min ba, me hakan yake nufi, ko ba kai bane? Sai ce min shi ne. Sai ya ce wai amma dan Allah dan Annabi wai in tsaya in fahimce shi. Sai na ce mishi kaman ya in tsaya in fahimce ka, ta ya zan fahimce ka, da me ma zan fahimce ka, me kake nufi? Ni fa ban gane me kake nufi ba. Shine sai yake gaya min wai wannan abin da aka yi, wai dan Allah dan Annabi kan na tashi hankali na in tsaya in nutsu, wannan abin wai ba zai hana aure tsakanina da shi. Kamar yadda wai wannan abin wai ba zai hana aure tsakanina da shi. Kawai sai na kashe wayata, sai na tashi, sai na shiga ɗaki. Da na shiga ɗaki kawai sai na kifa kaina akan gado. Mai shiru, na ma rasa me zan yi a time ɗin. Da na yi tunani sai na ga a lokacin kawai sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce to mahaifiyata za ta iya mutuwa, mahaifina zai iya. Kawai misalin da na fara ba ma kaina kenan, zuciyata ta samu nutsuwa, ka gane. Sai na tashi sai na walla lokacin ban yi sallar isha'i ba dama da dare, sai na je na yi sallar isha'i. Da na yi sallar isha'i na da su na kwanta, sai sista ɗina take ta min jaraba. Da ban ma yi niyyar in ci mata kuma sai na ci mata wai baki san me yake damuna ba. Sai ce kuma wallahi ban ma san ni na ci mata haka ba. Sai take ce mini me yake damun ki da Allah malama? Sai na ci mata wani aure zai yi. Kawai sai ta tashi zaune sai ta ce min wani Allah baki da. Sai na ci mata wallahi aure zai. Sai ta ce min kamar ya aure zai? Sai na ci mata aure zai. Kawai sai na ɗauka mata na ba ta karanta invitation card ɗin nan, ta ji hada waƙan biki duka sai ta ji. Kawai sai ta yi shiru, sai kawai ta kama kuka. Tana kama kuka, ni ma sai na kama kuka. Sani bai iya bacci ba, kawai duk jini sai in ga abin kamar a mafarki, irin yadda na ga wani irin abu ne wannan, ni tun da me ma nufin shi akan wannan abu, me kudirin shi a kaina, me yasa ya haka? Sai na dinga ganin abin mamaki haka. To ita sista ita sai take naga duk ta fi ni damuwa, ka gane, da naga ta fi ni damuwa sai na dinga ƙwarara zuciyata, saboda ni in kaga abin da ya taba min zuciya yana da wahala. Sai na dinga dannewa ina ƙwarara zuciyata saboda kar ta shiga damuwa. Ita in damuwa ta ne ta fi ni damuwa, ka gane. To a lokacin bayan kwana na 2 ma kawai sai dai in ta kallon mutane, kawai in ana abu dai sai dai kawai in kalli mutum ina ganin abin ni kamar ma a wata duniya nake, ka gane, a wata rayuwa nake. Sai ita sista ɗin tawa ita ce ita ma da ta ga irin ban damu ba ina ƙwarara zuciyata, sai ita ma take ƙara ƙarfafa min gwiwa, ta ce min Maryam ki kwantar da hankalinki, kina da abin yinki, ki mai da hankali akan business ɗinki, shine zai amfane ki. Kai ki damu, kai ki sa kanki damuwa, maybe ba alkhairi bane ba, maybe da kin aure shi ma zai iya zama miki wata masifa a rayuwarki. Na ce mata haka ne, kawai to ka san irin wannan abun babu yanda za a yi maka shi, duk tauhidinka, duk irin imaninka dole sai ya taɓa ma zuciya, ya taɓa rayuwarka. To sai na fara rashin lafiya,
na fara rashin lafiya a tsaitsaye. Na fi sati 2 ma ban da lafiya sannan bidiyon nan ya fita.